تقبل الله منا ومنكم. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wata sabuwar babbar sallah. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah Ubangiji ya sa mu dace. An da fatan Allah Ubangiji ya ƙara wa mu aran tsawon rai da lafiya mu ga tabaɗin baɗaɗa. Sunana Mansur Sani Jikan Sharifai, ɗan jarida a gidan rediyo da kuma talabijin. Muna yi ma al'ummar duniya baki ɗaya barka da babbar sallah da fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. A tuna ma lafiya. Ya Rabbi a'idha. Ka ci a hankali. Almansur TV hanci ne ka gidan kowa. Akuya takenmu ne. Ga mu ga akuya. Barka da sallah Allah maimaita. Kware ku muke da abun mu muke yanka abun mu. Kullum muna tare da. Akwai wasu ƙasa. Saboda ba sa karewa. Nan gidanta ne. Gaskiya ne wannan gaskiya ne shi yasa duk balaraban duniya yana kamar akuya. Hanci ne ka gidan kowa. Taken mu ji akuya ba. Allah maimaita mana. Ina darakta. Galayya Almansurwa. Ina manaja. Ga akuyoyi gani. Ina manaja. Ni ce uwa kasa. Ina yalo ya zo ya sha kallo. Edita kallo ya barka. Akuya. Kuma dama taken mu. Akuya. Mun ce Allah mun ce akuya. Yawwa. Mun ce Allah mun ce akuya. Mala Hafiz kana ina? Idiri. تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم.